wallahi sai Allah ya tamu sai wani ce mi an maheta abinda an maheta in ba ka iya haka aji sai ka rubuta wallahi ban iya abin yayi ƙari na ko haka ba wallahi shi an maheta amma wallahi in baka aje baka shirya akwai tambaya ka san ansar da zaka ba Allah wane da wane da wane ba su da lahiya ba su da kuɗi ko ba su da magani ciyo ya zama musabbabin mutuwarsu Allah zai tambaye ka wane da wane yunwa ta halaka su Allah zai tambaye ka wane da wane babu tsaro a garin su babu tsaro a ƙasar su kullun suna cikin ɗarɗar da tashin hankali wallahi Allah zai tambaye ka diba da Allah ta'ala ya tahi gaya ma ƙurayshawa babban abin da ya yi musu na kyauta sai Allah ce li ila fi quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf Allah ya ce falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf kaga Allah ta'ala ya ce falyabudu rabb hadha al-bayt subauta ma ubangijin wannan daki saboda balarabe wancan lokaci koda kahirina bai kaita Allah da bauta yana ganin girman Ka'aba tunda yana ganin girmanta to akwai ubangijinta ashe yayi Ka'aba girma to su bauta masa sai Allah ya ce allazi at'amahum wanda ya ciyar da su min ju'in daga yunwa wa amanahum ya amintar da su min khauf daga tsoro shi babban abin da Allah ta'ala ya gaya ma Quraisha a wancan lokaci babban abin da yayi musu na daraja da daukaka da falala to yau shena za a ce wai a zauna a ƙasa wai babu tsaro a zauna a ƙasa wai mutane suna cikin yunwa wai abin nan ko musulunci ake yi wai an san Allah ko billahi al-azim duk wanda kaga wannan abin wai bai dama ba saboda siyasa ce wallahi ba addini a gaba gare ba wallahi ba addini a gaba gare ba kuma bai cikin halin kakani kai ko ka iske yana cikin wasu jama'a an ka kawo kudi a raba a bashi ko ya kasance ba ya da wata damuwa to bai so a yi magana to wannan ko ba islam bane in an ka ce akwai banna a yi shiru wallahi la'ana Allah da bala'in Allah zai ƙara sauka gaba ɗaya Allah shiga ma da mu saboda haka ana cikin halin kakani kai duk duniya duk duniya duk demokuraɗiyyar duniya ka karanta ha gani babu wata ƙasa wadda za a cewa wai ƙasan nan mutane ba su da sakewa ta abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa mutanen na a ce wai ba su da tsaro kuma wai a ambaci ƙasan nan ƙasa a ambaci shuwagabannin nan wai shuwagabanni wallahi hatta demokuraɗiyyance demokuraɗiyyance din babban abinda za a cewa ƙasa ta ci gaba a ce ƴan ƙasar suna da sakewa an fahimci wannan ƙasa akwai tsaro to sai a ce demokuraɗiyya ta kai demokuraɗiyya to amma wallahi irin halin da ake to ba ma demokuraɗiyya ake yi ba balle a ce wai a yi musulunci kai dai wani abu ake yi daban wata sharholiya ake yi daban kuma wallahi su shirya ansar da za su ba Allah ranar tashin kiyama a waya kai yanda ya kai a ce ga mutum da jarin sa wai bai san yanda zai na ya kasuwanci ba duk wani sababa wannan abin ko da muna da hannu su shuwagabanni su an manya dan suna manya na ƴan an ka shiga halin kakani kai sai su ce ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza kai tsaye sai kaga an wa mutane maheta Allah ya sa su gyara kuma Allah ya sa su gane shi na nan Allah madaukakin sarki yake gaya muna